musulunci yan uwan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan masallaci na jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi a wannan yammaci na Laraba 5 ga watan Ramadan shekara 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 2 ga watan 7 na shekara ta 2014 miladiya. Muna nan a karatun suratul nisa. Jiya mun tsaya ne a aya ta 79, kenan yau za mu karanta aya ta 70 da aya ta 80 zuwa abin da ya sauwaka in Allah ya yarda. Allah mana muwafaka mu karanta abin da yake daidai, mu kuma yi bayanin daidai, mu fahimce shi a yanda yake kuma mu yi aiki da shi. Allah ran ma karba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله. duk wanda yayi biyayya yayi ta'a ga manzo, yana nufi manzon Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, faqad ata'a Allah, to lalle wannan yayi biyayya ga Allah ne. Wa man tawalla, duk wanda yayi biris ya juya baya ya ki yayi biyayya ga manzon Allah, fama arsalnaka alaihim hafiza, to mu ba mu aiko ka ba zuwa gare su a matsayin mai kiyayewa, mu ba mu aiko ka ba matsayin mai gadi mai kiwon su kada ko za su bi ka ko ba za su bi ka ba. Wa yaquluna ta'a, idan suna tare da kai sai su rinka cewa biyayya biyayya, mu masu biyayya ne, mu masu bin ka ne. Fa idza barazu min indika, sai sun rabu da kai sun bar inda kake, bayyata ta'ifatun minhum, sai wani yanki daga cikinsu, wata kungiya, wata tawaga daga cikinsu sai su rika kukkulla ghaira alladhi taqul, sai su rinka kulla wani abun daban ba irin abun da suke faɗa ba, bi ma'ana ghaira alladhi taquluhu ta'ifa ko kuma ghaira alladhi taquluhu anta, sai su rinka kulla wani abu ba abun da kai ka faɗa ba, sai su saba wa faɗinka, su ba saba wa umarninka. Wallahu yaktubu ma yubayyitun, Allah kuwa yana rubuta yana kuma kiyaye abin da suke kukkullawa. Fa'arid anhum, don haka kai ka juya baya ga barin su, ka yi biris da su. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, ubangiji ya isa a matsayin ya zamo shine wato abin dogara, kuma ya zama shine wakili mai kulawa da kai. Ayoyin nan guda biyu suna magana ne akan muhimmancin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yi masa da'a, da kasancewa dukkan abin da mutum zai aikata a addini ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi gare shi, shine kuma zai zama masa misali a kowane al'amari na ayi ko kada ayi. Wanda ya zama haka yake yi, to shine Allah ce man yuti'ir rasul, duk wanda ya bi manzo, bi ma'ana man ittaba'a rasula wa ata'ahu fi awamirihi wa nawahi faqad ata'a Allah, ay fa inna ma ata'a Allah, fa innahu la ya'muru wa la yanha illa bi shar'in min Allah wa wahyin minhu. Shi baya cewa ayi ko ya ce a bari, sai dai in Allah ne ya ce ayi ko a bari, shi ne isarwa ne. Don haka wanda ya bi shi ya bi Allah ne, shine ma'anar man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Wa man tawalla, ay wa man a'rada 'ani ta'a, duk wanda ya kauda kai ya kiya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya kiya bi Allah din, fama arsalnaka alaihim hafiza, to mu ba mu aiko ka akan sa ko akan irin waɗannan mutane a matsayin mai kiyo ba. Ai wa man a'rada an ta'ati rasuli wa an ta'ati Allah falam yadurra illa nafsahu
falan yadurra Allah shay'a fa inna ma arsalnaka ala haula'i raqiban turaqibu a'malahum wala aqwalahum wala ahwalahum fa inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun fa inna ma alayka al-balagh wa alayna al-hisab. ma'anar sa kenan idan mutum ya bi manzon Allah to yayi wa kansa ne, in yaki sallallahu alaihi wasallam in yaki yayi wa kansa ne. in ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. kenan in ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah ne, in kuma ya bi manzon Allah bai cutar da manzon Allah ba manzon Allah bai ma san da zaman ka ba. in ka gara ma ka kibinsa, in ka gara ma ka bi shi wannan wa kanka kai. don haka in ka bi shi ka bi Allah ne, Allah kuma yana ganin ka kuma shi zai saka maka. dama ba manzon Allah ne mai baka lada ba, ubangiji ne zai baka lada kuma shi ya farlanta a yi masa da'a. wanda kuma ya ƙi haka to manzon Allah ba mai kiwo bane da zai tsaya ya duba shin wani ya aiki da wa'azina, shin wani da na hana kaza ya bari, shin wani ya aiki da kaza. a manzon Allah ba aikin sa bane. ma arsalnaka alaihim hafiza, ba za ka tsaya kana kiwon su ba. wannan kiwo da la'akari da sa wato da yin bin diddigi da kididdige wani yayi wani bai wannan aikin Allah ne. an fahimta. wa yaquluna ta'a, irin waɗannan mutane masu saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suna tare da shi yaquluna ta'a, bi ma'ana wa yaquluna idza kanu indaka kalimata ta'a, za su rinka faɗan da'a biyayya bi ai mu masu biyayya, mu masu bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. ko kuma wa yaquluna nahnu ulu ta'a, mu masu biyayya ne gare ka, duk abin da kace ka faɗa za mu aikata, ko kana nan ko baka nan muna tare da kai. fa idza barazu min indika ai fa idza kharaju min indika wa khalaw wansarafu ila halin allati la tattali'u alaiha fihim, ko kuma la tattali'u fiha alaihim. idan suka rabu da kai suka koma gefe suka keɓance suka haɗu su da 'yan korensu da wanda suke bin ra'ayinsu, sai su rinka tsara wani abu daban wanda shi kuma ya saba da abin da suke cewa, so ya saba da da'a. bimana fa idza kharaju min indika wansarafu dabbara ha'ula'il qaum ghayra alladhi yaqulun min at-ta'a, abinda suke cewa na da'an nan in so rabu da kai sai su daina, sai su yi wani abu da ya saba masa. ko kuma fa idan sarafu min indika waqtalau dabbaru amran ghayra al-amri alladhi taquluhu anta, sai su rinka yin wani abu ba irin abin da kai ka faɗa ba, abin da kai umarni sai su saba, abin da kace ka hana su kuma sai su aikata. wannan taqul din ad-damirul mustatir ko zama ya'udu ila rasul sallallahu alaihi wasallam shine ma'anar ghayra alladhi taquluhu anta rasul, ko kuma ghayra alladhi taquluhu ta'ifa da inda Allah ce bayyata ta'ifatun minhum. an fahimta. wallahu yaktubu ma yubayyitun ay wallahu yahfazu ma yudabbirun, Allah yana kiyaye abin da suke kukkullawa, duk kullakullen su da shirye-shiryen su da in sun buya abin da suke zantawa suke tattaunawa Allah ya sani, kuma Allah yana rubuce shi yana kididdigewa. bayyata at-tabyit shine tadbirul amri laylan ala wajhin yastaqiru alaihi ar-ra'i, ya zama a cikin dare. kasan galibin mitin in ana so crucial meeting to da daddare ake yin shi, lokacin mutane sun yi bacci. in za a kulla wani abu mai muhimmanci to sai cikin dare, yaro bata hankalin dare kai suna. in kana so ka samu qur'ani ya zauna sai cikin dare, in kana so ka zo kusa da ubangiji madaukakin sarki sai ka tashi cikin dare. sannan kuma idan munafukai suna so su kulla tsiyarsu su ma sai sun bari an yi bacci. haka miyagun matsiyata in suna so su aikata miyagun ta'addancin su sai cikin dare, shine bayyata at-tabyit kenan. sai su bari sai cikin dare sai su kulla wani abu wanda da wayewar gari sai dai su zartar da abin da suka kulla cikin dare, ghairal ladhi taqul wanda ya saba da abin da kake faɗa ko abin da suke faɗa na yin da'a. wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'arid anhum ay fatawalla anhum, ka rabu da irin waɗannan, ka ci gaba da sha'aninka na wa'azi da karantarwa da shiryarwa. abinda suke yi ko na saba maka kada ya dame ka, saboda wannan abun ba zai cutar da kai ba kuma ba zai cutar da da'awarka ba. wa kafa billahi wakila, kai dai ka dogara ga Allah kawai, ka yi tawakkali a gare shi, ubangiji ya isa abin dogara. an fahimta. da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sha faɗa, ubangiji ya sha nanatawa a cikin alkur'ani wajibi ne, kuma da'a ga Allah ba ta cika sai an samu da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. qul ati'u Allah war rasul, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah. fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin,
barin hakan kafirci ne kenan. wa ati'u Allah wa ati'u rasul ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul, haka Allah ya ta maimaitawa. wa ati'u Allah wa ati'u rasul wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin. qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina fa'lamu annama fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma ummila wa alaykum ma ummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa al-balaghul mubin. da kuma nan man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ne, ya duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ne sai sama, kuma duk wanda ya bi Allah to dole ya bi manzon Allah. an fahimta? sallallahu alaihi wa sallam. me yasa Allah ya wajabta wa mutane bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam? ne annahu a'lamun nasi billah, saboda shi yafi kowa sanin Allah. to in kana so har ka gane waye Allah, ko me Allah ke so ko me Allah baya so, sai ta hanyarsa, saboda ba wanda ya san Allah kaman sa. hanyoyin da yasa ya san Allah fiye da kowa shine saboda shine kadai bambanci, shine babban bambancin da ke tsakaninsa da ku mutane. ku sauran mutane kowa gaba gari ne. qul ya ayyuhan nasu inna ma ana basharun mislukum, amma bambancin mu da kai shine yu da ku shine yuha ilayni ana min wahayi. wahayi kuwa shine mafi karshen matsayin da dan adam zai kai a ce tsakaninsa da ubangiji, a ce Allah yana aiko masa sako ya kai wa mutane. duk yanda sakon nan yake da muhimmanci sai ya fara taba shi kafin ya taba wani. sannan duk yanda aka yi kai da ka ji ka je ka isar, kai ka fi sani sama da wanda daga baya ka je ka isar masa. haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah. sannan Allah ya buɗe zuciyarsa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. ya wanke masa zuciyarsa, babu barna a cikin ta, babu wani rabo ko gurbi na shedan da zai iya sa duk wani sako daga wurin Allah ya zama shedan yana da rabo a ciki. kai kuma ba haka bane. shi sa dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama tsani tsakaninka da Allah. duk abin da zaka yi wa Allah to ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sa hannu a ciki. wannan abin shiriya ce kafin ya zama Allah ya karba. to in kuma kai hakan ka bi Allah ne, shine man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. a cikin waɗannan ayoyi guda biyu akwai fa'idoji. fa'ida ta farko ita ce waɗannan ayoyi sun nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'sum ne. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya laifi, kuma duk abin da yayi daidai ne, kawai shari'a ce. ko menene ka ga manzon Allah ya kai karba abunka, baka da bukatar sai ka ce bari mu duba mu gani shin wannan daidai ne ko ba daidai ba, kamar yadda za a yi wa kowane mutum a duniya. kowane da kuma komin kusancin ku da shi, in ya ce kaza sai an tsaya an duba an auna yana daidai da na Allah. amma na manzon Allah san ana ji kawai, saboda Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. da haka wannan automatic ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. an fahimta? fa'ida ta biyu ita ce waɗannan ayoyi ko kuma wannan ayar tana tabbatar da ɗaya daga cikin haƙoƙi guda uku waɗanda suka wajaba akan bayi, wato akan dangane da ubangiji da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. dama haƙoƙi guda uku ne tsakanin Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam. akwai haƙoƙin Allah shi kadai, akwai haƙƙin Allah shi kadai, akwai na biyu haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, akwai kuma haƙƙin da suka yi tarayya. to wannan ayar ta nuna mana ɗaya daga cikin su ne, shine haƙƙin su biyu inda suka yi tarayya. haƙƙin Allah shi kadai daga cikin haƙoƙi shine an yi ibada wala yushraka bihi shay'an, a bauta masa shi kadai, kar a hada shi da kowa. wannan kan ba manzon Allah a cikin nan sallallahu alaihi wasallam. bauta ta Allah ce kadai. wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din qul huwa Allahu ahad. nan Allah shi kadansa, wa ilahukum ilahun wahid. nan manzon Allah bai shigowa cikin nan, babu haƙƙinsa a ciki ko kaɗan. haƙƙin ubudiyya da ibada wannan ta Allah ce kaɗai. haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. an fahimci wannan? haƙƙi na biyu shine na manzon Allah shi ɗaya, shine a taimake shi, a agaje shi, a tallafe shi, a isar da saƙonsa, a kuma wato taimaka da duk abin da zai sa ya samu damar isar da sakonsa ko sakonsa ya isar da kowane sako kowane lungu na duniya. domin Allah ya aiko shi ne zuwa ga duniya gaba daya, to ba zai yi shi ɗayansa ya iya isarwa ba har sai mutane sun taya shi. to wannan tayawar haƙƙi ne nasa, wannan ba haƙƙin Allah bane, shi ɗayansa ne yake da wannan. haƙƙi na uku shine wanda da Allah da manzon Allah sai suka yi tarayya akai,
shine da'a, an gane ko shine haƙƙin da'a, shine wannan abin da aka faɗa yanzu, da kuma imani, yin imani da Allah sai kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ba za ka ce za ka yi imani da Allah ka bar manzon Allah ba, za ka yi da'awa Allah ka bar manzon Allah, nan dukan su za ka hada. Shi yasa in ka ce la ilaha illallah sai ka ce wa Muhammadu Rasulullah, in ka ce an tasha da Allah ilaha illallah sai ka ce ne wa anna Muhammadar Rasulullah. Nan imani kenan, Allah da manzonsa sun yi ishtiraki a cikin wannan haƙƙin. Saboda imani da Allah kadai ba tare da imani da manzon Allah ba sallama yakan sa imani da Allah ya rushe zama bai da amfani. Haka da'a wa Allah kadai ba tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam yakan sa ya rushe bai da amfani. Shine ta'atullahi war rasul. Waɗannan abubuwa guda uku haƙoƙin haka Allah ya haɗa su a cikin aya ɗaya a cikin suratul fath, li tu'minu billahi wa rasulihi. Kaga su biyu su sai ce li tu'minu, kaga imani gare su biyu, haƙƙin su ne su biyu da da'a. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, wannan kuma na manzon Allah ne sallallahu alaihi ku taimake shi, ku girmama shi, ku yaɗa saƙonsa. Sannan sai na ƙarshe wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ku yi masa tasbihi, ku bauta masa dare da rana. Wannan kuma haƙƙin waye? haƙƙin Allah shi kadai, shine ka hada su duka kowa da nasa. An fahimta? Na farko nasu tare, na biyu na manzon Allah shi daya, na ƙarshe kuma na Allah shi kadai. Fa'ida ta gaba da muke fahimta daga cikin waɗannan ayoyi shine da Allah yake cewa wa man tawalla, duk wanda ya kangare yake ya bika fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu saka ba mu dora ka a kansu a matsayin mai kiwo ba. Idan kai wa'azi kada ka tsaya kana leƙawa ka tabbatar shin mutane suna aiki da abin da ka faɗa, shin wani yaya yake ne, wani yana binka ko wani baya binka, sai kai ta faɗa da wanda baya binka. Sai zama kullum aikin ka shine faɗa da su wane ne wani ya saba maka shikenan. To manzon Allah ba sallama ya ce, Allah ya ce wa man tawalla, wanda ya kiyaye bi abin da kake cewa fa ma arsalnaka, karkar ya da cewa sai ka rika kiyon su, ballantana ka rinka bibiya a cikin almajiran ka suwaye suke saba maka, a cikin suwaye wanda in ka faɗi magana su ba su karɓan fatawarka, suwaye wanda in ka bada hukunci kaza sai su je su karɓi na wani malami. A wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza, karka zama haka. Jama'a an fahimta? Manzon Allah sallama nan Allah ne yake gaya masa cewa in ka faɗi magana waɗanda suke gaban ka suke ce sun bin nan fa akwai waɗanda in sun je suna sabawa, shi ne manzon Allah bai damu da su bai ma sani ba, saboda fa ma arsalnaka alaihim habiba, sai Allah ya gaya masa, sai dai in ya gani a zahiri. To kai ma haka ne, wa'azi shine naka, shiryarwa ita ce taka, gargadi shine naka, ka faɗa wa mutane kaza halal kaza haram, iya abin da bincike na iliminka ya sa ka gane, sawa'un mutane sun yarda mutane ba su yarda ba, sannan su waye da waye mabiyanka, su waye da waye abokan gabanka, su waye da waye suke kyashi da kai, su waye da waye suke maka hasada, ina ruwanka da su. Duk matsayin da ka kai a duniya nan ba za ka kai ya annabawa ba. Amma Allah madaukakin sarki yace wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, kowane annabi ma yana da abokin adawa. To kai ba za ka samu abokin adawa ba? Waɗannan abokan adawan fa ma arsalnaka alaihim hafiza, Allah bai aiko ka kai gadin su, kai kiwon su, suna adawa da kai, suna bin ka, a'a kawai kai wa'azi, kai shiryarwa, wanda Allah madaukakin sarki yasa zai shiryu da maganar ka fa bi hawa ni'mat, wanda Allah bai sa zai shiryu da maganar ka ba shikenan. Akwai annabawa da za su zo su tsaya a gaban Allah bai zo da mutum ko ɗaya ba wanda ya imani da shi. Akwai wanda za su zo wa ma amana ma'ahu illa qalil, sai dan kaɗan, kai kuma ka dan samu ma Allah baka 20 10 30 har an cika a masallacin ka ana kabbara, ai ya ishe ka. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta gaba, wato da'a wa manzon Allah sallallahu da bin manzon Allah da kuma suwaye yan tawagan manzon Allah ba wai da baki bane, ba wai mutum ya ce mu ne nasa, mu ne masoyan manzon Allah, a'a. Allah ma an fahimta ko? Saboda daga cikin mutane akwai wanda sun fi irin wannan, gashi na Allah ce wa yaquluna ta'a, gasu suna ta faɗa, sun cika gari cewa su ne masoyan manzon Allah, su ne masu bin manzon Allah, amma in suka koma gefe kuma sai su yi abin da ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kusanci gare shi da zama cikin yan tawagarsa waɗanda za su zama tare da shi a duniya da lahira ba daga baki ake ganewa ba, daga aiki ne. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa yaquluna ta'atun fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhu, akwai waɗansu mutane wani yanki daga cikin jama'a waɗanda su za su yi ta faɗa a baki cewa su haka ne, amma kuma lakinnahum idza
abin nan idan khalau min indin rasuli sallallahu alaihi wasallama abin nan dabbaru ghaira ma yaquluhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da muke fahimta shine wato duk mutanen da suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zama yan bid'a, suka zama suna da irin tsarin su wanda suke tafiya akan wanda ya saba da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah madaukakin sarki ya ce ka rabu da su, kada ka bi su, amma za su iya shirya maka makirce za su iya shirya maka kowane irin tsiya saboda su ga bayanka ko kuma shi karantar wanda kake yi su ga ba sa so, amma Allah madaukakin sarki ya ce fa'arid anhum, ka rabu da su wa tawakkal ala Allah, Allah ya isan maka akan su. Amma dole sai ka samu abokan adawa, kuma sai ka samu waɗanda za su shirya su taɓa wani abu daga cikin abin da ya fi komai tsada a gare ka, ko jininka ko dukiyarka ko mutuncinka. Waɗannan su suka fi tsada a wurin kowane mai wa'azi, su suka fi tsada a wurin kowane mutum mai mutunci, da jininsa lafiyarsa kenan, da kuma dukiyarsa, sai kuma mene mutuncinsa. Mutunci shine a zage shi, a ci mutuncinsa, a yi raɗansa, a yi waye sannan a faɗa abubuwa, a kirkiri abubuwa a kansa. To shine Allah maɗaukakin sarki ke cewa irin waɗannan fa'a'rid anhum, ka rabu da su wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, ka ci gaba da abin da kake karka bari, amma ka dogara ga Allah, karka ɗauka iyawarka da ƙarfinka da tanadinka da waye zai sa ka fi ƙarfin su, ba za ka iya ba, sai dai inda taimakon Allah. Wannan yake na cewa ka tsaya akan gaskiya, ya zama da gaske kana yin Allah din, sai Allah ya kare ka. In kuma ba haka ba, aka barka da su wala ba za ka iya ba, saboda wasu daga cikin abokan gaban annabawa sun ga bayan annabawan sai da suka kashe su. Wa ka ayyin min nabiyyin qutil, da yawa daga cikin annabawan an kashe su, ma'ahu ribbiyuna kathir. Sannan kuma mutanen baya kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun, sai su rinka kashe annabawa. Kaga sun kakkashe da yawa. قل قد جاءكم رسل من قبل بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم, ليس kuka kakkashe su, ashe an kashe annabawa da yawa. Me yasa aka kashe su? Saboda waɗannan irin abokan gaba, abokan adawa waɗanda ba sa son abin da yake faɗa. To kuma za a iya a nemi ranka, za a iya a nemi kaza, za a iya a nemi naka, ta yi kuma a yi nasara a kashe ka. Amma kuma dai inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad wa inna jundana lahumul ghalibun innahum lahumul mansurun. Allah zai taimake ka, Allah zai maka agajin nan ba dole ne sai ya zama cewa wai Allah ya kare ba a taba ka ba, a'a taba ka ba shi yake nufin baka yi nasara ba, amma saƙonka ya samu isa, ka zama wakilin manzon Allah sallallahu alaihi, kana faduwa ka mutu kuma sai a samu wani kuma ya tashi ya ci gaba, shikenan kai nasara. Dama bukatar ka ba ita ce kai ta rayuwa a duniya ba, dama dole sai ka mutu. Ma ja Allah li basharin min qablikal khuld, amma da ka je wurin Allah, Allah ya karba, shine nasara. Jama'a an fahimta? Waɗannan ayoyi da muka karanta suna magana akan manzon Allah sallallahu alaihi da yi masa da'a kamar yadda muka faɗa. Allah ubangiji ya sa mu zama cikin masu da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi. Mai Allah ya ce akan alqur'ani kuma, أفلا يتدبرون القرآن نعم ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ubangiji ya ce afala ya tadabbarun alquran, shin mutane ba za su yi nisan tunani ba da bincike na nazari akan wannan alqur'ani? Walau kana min indi ghairillah, wannan alqur'ani inda daga wurin wani Allah ne ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu sabani mai yawa a cikinsa. Allah yana kalubalantar mutane ne, waɗannan mutanen musulmi ne ko ba musulmi ba, kowane ne Allah yana kiransa akan ya zo ya kaya a cikin wato sirrace-sirracen da ke cikin alkur'ani. Afala ya tadabbarun alkur'an, ai afala yanzuru ha'ula'i ila alkur'ani nazara ta'ammulin wa tafakkurin wa tadabbur. Mutane ba za su tsaya su yi nisa a cikin alkur'ani, su yi tunani, su yi bincike, su fito da abubuwa daga cikin alkur'ani ba, sannan kuma su yi nisan tunani da kwakwalwarsu wajen ɗaukan izinar
wa'azozin da ke cikin alkur'ani da kuma fahimtar fa'idoji da ilimin muka da sirrace-sirrace da suke cikin alkur'ani na ilimi walau kana min inda ghairillah wannan alkur'ani tabbas inda ba daga wurin Allah ya zo ba lawajadu fihi ikhtilafan kathira ay lawajada an-nasu fihi tanaqudatin wa mukhalafatin kathira da mutane sun ga sabani da yawa a ciki. wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke magana akan lalle mu rinka zama masu yin tadabburin alkur'ani. Allah ya faɗa a wani wurin afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Me yasa mutane ba za su rinka yin tunani da zurfin tunani da nazari akan alqur'ani ba da bincike akan alqur'ani am ala qulubin aqfaluha, ko dai zukatan mutane sun kulle ne ka bude zuciyarka mana ka yi nisa ka yi min kaya cikin alqur'ani zaka kwashi iya rabonka kuma ka mutu ka bari wani ya zo ya ci gaba. sannan afala ya tadabbaruna alqur'an da Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. ɗaya daga cikin manufofi guda uku kenan da Allah ya sa ya saukar da alqur'ani. na farko shine liyu ta'abbada bi tilawatihi, a rinka yawan karanta qur'ani, karanta ayoyinsa ibada ne. tun kafin ka yi aiki da shi karantawar kawai ibada ce, ko baka san fassarar ba ibada ce karantawar. abu na biyu da Allah ya saukar da alkur'ani domin shi shine saboda a yi tadabburi akan ayoyinsa, a yi tunani, a yi bincike, a yi nazari, a nemo ilimi, a tsatsafo fa'idoji daga ciki. sannan abu na ƙarshe shine li yu'mala bi ahkamihi, a yi aiki da duk abin da aka ji a ciki. wannan shine manufofin saukar da qur'ani guda uku, kuma kowanne ɗaya daga cikinsu yana cin gashin kansa ne, kowane ɗaya daga cikinsu kuma babi ne mai zaman kansa. saboda haka babin yau zai mana magana ne akan tadabbur akan alkur'ani, wato yin bincike akan alkur'ani da yin nisan tunani akai da yin nazarce-nazarce yadda za ka ciro abin da zai yi amfani gare ka a rayuwa ko kuma a rayuwar bayan mutuwa, imana abin da ke da alaka da addini ko abin da ke da alaka da rayuwa ta yau da kullum. wannan alkur'ani yana ɗaya daga cikin yin aiki na tadabburi da shi, ya zama wato mutane sun yi amfani da shi ta matakai guda 7. mataki na farko shine a rinka karanta alkur'ani karatu irin na lura, ba kawai a karanta shi haka ka ji ayoyin su wuce ba, a lokacin da ake karantawa ka rika tsayawa kana lura da ma'anoni, in baka gane ba ka ɗauki littafi mai fassara sai ka rinka jin me ake cewa. wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka samu damar yin tunani in da ake cewa mai nisa. ka zauna kai ɗayanka ka ɗauki ƙur'anin da aka fassara da yaren da ka iya, ko da za ka ɗauki kul a'udhu bi rabbin nas na ƙasa ko fatiha daga sama, ko duk inda ka buɗe kana karantawa kana jin fassara, ko ka saurari wani wanda yake fassara alƙur'ani ka ji abin da yake ciki, sannan zuciyarka ta rinka dogon tunani gwargwadon yanda kwakwalwarka take da faɗi bayar da Allah ya maka wajen nisan tunani gwargwadon yanda zaka gano abubuwa da yawa a cikin alƙur'ani. jama'a alƙur'ani akwai sirri mai yawa a ciki, wallahi ba za ka gane wannan ba wallahi sai ka shiga cikin bincike akan fassarar ƙur'ani, ba za ka gama gane daɗinsa ba. shi yasa Imam Tabari Allah ya masa rahama, Imam Tabari yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zama aya akan tafsirin Qur'ani, shine wanda ya fara rubuta tafsirin Qur'ani. wannan tafsirin da ka sani tafsirin Tabari shine farkon tafsiri da aka rubuta a rubuce. Allah ya ba shi nisan tunani wajen fassarar alkur'ani, kusan baiwa ce ta musamman. a karanta aya sai ka ji yadda wannan zai fasara da yadda wannan kuma zai ƙara mataki na gaba wajen gano abubuwan da yake cikin aya da sirrace abubuwan mamaki, sai ka ji ayar kamar jiya aka saukar da ita, kamar bata yi shekara 2000 ba. to shi ne yake cewa ya ce wallahi ina matukar jin mamakin musulmi, ina taya shi bakin ciki wanda bai gane fassarar qur'ani. yace ina taya shi bakin ciki idan yake jin daɗin qur'ani ana karanta baka san me ake faɗa ba. dole na cikin afala ya tadabbaruna alquran. shi yasa ya tara almajiransa yace yace himma babu, yace za ku iya rubuta in yi muku tafinta, in yi muku dictation in tafsirin alqur'ani mujalladi 1000 volumes za ku yi rubutawa. suka ce ba za mu iya ba. sai ce to bari mu dan yi irin naku na malalata, shine irin kai duk wani abin da kuke ji in dictation yake aka rubuta. sannan abu na biyu shine lokacin da
yana daga cikin abin da yake ƙara wa mutum tadabbur akan alkur'ani shine ayoyin da suke magana da ban mamaki da razanarwa ka yi kuka a kansu. Yana daga cikin abin da yake sa mutum ƙara ninkaya a cikin tunanin qur'ani, kuma yana cewa mutum ya shiga sosai ne in har kaga ya fara kuka. Amma kamar yadda na sha faɗa, kar ka yi kuka don daɗin murya, sai dai ka yi kuka don saboda ka ji me ake faɗa a ciki. In ka kasa ka yi kuka akan ka kasa kuka. Jama'a an fahimta? Abu na uku wanda yake taimaka wajen haka shine ka haddace shi, haddace alkur'ani. Duk wata aya da aka karanta da ka ga kasanta tana can a cikin soft copy, ka ajiye ta a cikin kwakwalwarka, in an bukata sai ka kawo ta. An fahimta? Ya zama kowace aya daga cikin ayoyin alkur'ani din nan tana nan a cikin kwakwalwarka, kuma in ka nemi, saboda akwai ayoyin da in kana so ka gane sai ka hada da wasu ayoyin. In ka haddace izo 20 kadai, akwai wasu abubuwa a cikin wasu izo 20 din da wani 20 din wanda suke taimaka wajen waɗannan 20 din naka, don haka wani bangare baya wadatar da kai sai ka hada duka. Shine fa'idar haddace qur'ani. Abu na hudu da yake taimaka wajen tadabbur shine koyarwa. Ka koyar da alkur'ani, ko ka koyar da tafsirinsa, ko ka koyar da karatunsa. Saboda koyarwa, duk abin da ka karanta sai ka zo ka koyar, kamar kai kana revision wa kanka ne. Kuma duk abin da ka kai bincike ka zo ka karantar da mutane, to kai da ka karantar din ka fi amfana sama da su da ka karantar da su. Yanzu wannan karatun da muke yi, mu da muke faɗa mun fi amfana sama da wanda yake sauraron, kuma mun fi ƙaruwa sama da kai da kake ji. Saboda lokacin da ka je kana bincike za ka ga abubuwa da yawa, sai ka ɗan ɗebi ka ɗan ka san mutane sauran ka rike kayanka. Saboda ba zai yi duk abin da ka bincika shi za ka faɗa ba, sai abin da ya dace da wurin, kuma ya dace da irin mutanen da kake karantarwa. Sannan abu na gaba shine binciken, wato yin mudarasa akan tafsirinsa. Shi ne lokaci ka samu wani wanda shi ma ya iya, kai ne ka gane akan aya kaza ne, sai ku tattauna. Wannan ma yana abin da yake taimaka wajen tadabbur din qur'ani. Sai ga kai iya inda ka gane ga wani nan ya zo ya ɗara ka, shi ya gano wani abin da kai baka gane ba. Sannan abu na shida shine al'amalu bihi, ka rinka aiki da abubuwan da ka ji nan kunce da abin da ka gane, yana taimakawa wajen tabbatar da at-tadabbur ya zama ya maka amfani. Sannan abu na karshe shine tahkimuhu, ya zama shine asalin shari'ar ku, ya zama shine constitution ɗinku, ya zama shine tsarin rayuwar ku a mataki na addini da mataki na rayuwa. Jama'a an fahimta? To me yasa nace a mataki na rayuwa? Shine a cikin bangarori na rayuwa na bincike na ilimin dan adam, wallahi da a ce musulmi za su gane su amfana da alkur'ani, da wanda yake da qur'ani a matsayinsa na musulmi sai ya fi cin gajiyar kowane irin ilimi da ake bincike a kansa a zamanin yanzu, sama da wanda shi ba musulmi ba, ko kuma musulmin da shi baya amfani da shi ta hanyar qur'ani. Duk mutumin da yake karanta, misali yanzu duniyar nan ta ci gaba ne da binciken kimiyya da fasaha, science and technology. To ta hanyar mutum in yana gane alkur'ani zai iya samo abubuwa da yawa wanda shi alkur'ani ya bada abu a matsayin theory ne, amma ta hanyar experiment, ta hanyar bincike ka tabbatar da abun ya zama a ƙasa har mutane su amfana da shi, dole sai an je an yi bincike. To alkur'ani ya zama shine source din. To in kana da wannan, wallahi sai ka fi kowa cin gajiyar kimiyya da fasaha. Wannan dalilin ne yasa wasu waɗanda suke bincike akan alkur'ani kuma suke da ilimin kimiyya suka dan ba da satar amsa ma waɗansu da suke cikin wannan harkar, domin su ma su daɗa ƙara faɗaɗawa. Ba wannan shine iyakaci ba, amma saboda ka gane daɗin wato yadda alkur'ani zai taimake ka akan abin da a duniya ake kashe maƙudan kuɗi, kuma a kashe maƙudan dukiya wajen bincike, kafin kuma a raya malami mai bincike na kimiyya da zai amfana a duniya har ya maida abu ya zama theory, har ya zama duniya ta yarda da shi. Ai kama ka san ba karamin abu bane kafin a gina mutumin da kuma yadda za a gina resources inda zai amfani da su. Amma ga shi na cikin alkur'ani kyauta. Bari ba da kaɗan daga cikin misali. In 1929 wani da ake ce masa Edwin Hubble ya yi bincike, wanda astronomer ne wanda yake cikin Institute of Technology a California ta America. Ya yi bincike sai ya gano cewa akwai wata rigima da ake ta yi akan cewa wannan duniyar da muke cikin takan
tana nan a yanda take ne ko tana ƙara faɗi ko tana tsukewa. Sai bincikensa da yan waye-wayensa da buge-bugensa sai zo fitarwa da duniya cewa duniya tana ƙara expanding ne, faɗi take ƙara yi. An fahimta? Sai da gama wannan bincike sai aka samu masu ilimin Qur'ani sai suka zo suka ce da baka sha wahala ba. Allah madaukakin sarki ya ce was-samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Allah ya ce sama mun halicce ta, mun gina ta ne da ƙarfi, wa inna lamusi'un, kuma mu masu yalwatawa ne, masu faɗaɗa ta ne, masu buɗa ta ne. Tun daga wannan da a ce musulmi sun yi bincike akan wannan, da tun tuntuni su suka fitar, ba sai an jira wani edwin ya zo ya fita ya zo ya faɗa ko kuma kuna ta karantawa kuna ta gumi ba. Jama'a an fahimta? Misali na gaba shine a cikin alkur'ani ubangiji madaukin sarki ya ce mana man yasha illahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yasha an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fi sama. Allah ya ce wanda Allah yake so ya shiryar da shi sai ka ga man yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah yake so ya shiryar da shi yashrah sadrahu lil islam, barakallahu fi, sai Allah ya bude masa zuciyarsa ga musulunci. Amma wanda Allah ya so ya batar da shi kuma ya ji al-sadarahu dayiqan harajan, sai Allah ya sanya zuciyarsa ta zama tsukakkiya kuma tana cikin kunci, ka annama yas'adu fi sama, tana rufe tana kulle kamar wanda yake hauhawa cikin sama. Sai wani da aka saukar da ayan a wancan lokacin da wanda bai yi alaka da wata kimiyya ta yanzu ba sai ya ce to kowa a tsammanin sa shine in ka je sama iska ta fi yawa ai, haka ne? Sai ka dauka yanda yi sama, kuma anan kuma an ce ka annama yas'adu, in kana yin sama ya ji al-sadarahu, zuciyarsa sai ta daɗa kunci sai iska ta kasa shiga, ka annama yas'adu fi sama, kamar wanda yake daɗa hawa sama. Amma tabbas sai da aka zo aka yi bincike, wani yake ce masa Pascal tun 1648 ya yi bincike sai ya tabbatar da cewa wato yanayin sararin subhana atmosphere, wannan tudun ƙasa da muke kai din, daga nan ƙasa duk yadda ka yiwo ƙasa yawan inda iska ta fi yawa, oxygen inda muke shaƙa da iska da za ta yi amfani wa ɗan adam ta fi yawa, Allah ya tara ta a nan kan ƙasa. Duk lokacin da kake ƙara hawa sama iskar tana raguwa, daga nan zuwa 10,000 feet to ƙasa duk iskan da yake kai zai iya isan mutum, amma in ka wuce ka kai zuwa 20,000 feet to iska a wannan iskar tana raguwa, ta yanda 50% din yawan iskan da dan adam ke bukata na oxygen yana tsakanin 20,000 feet ne zuwa ƙasa. In ka ƙara sama kuma har zuwa 50,000 to 90% din iska yana wurin ne, kana wuce 50,000 feet kuma to babu iska. Daidai yadda kake ƙara hawa ana rasa iska sai zama mutum zai mutu, zuciyarsa za ta kulle, ba iska da za ta shiga, ba oxygen inda zai shaka, ka annama yas'adu fi sama. Jama'a an fahimta? Wanda bai gane wannan ta fuskan kimiyya ba sai ya ɗauka kawai Allah ya ce, sai dai ji abun kamar zaurance, Allah ya ce in ya je sama iska, to ta yaya bai taɓa jiwa sama ya gani ba, amma gashi bincike ya tabbatar da shi. An gane ko? Misali na gaba shine bincike na kimiyya ya tabbatar da cewa dukkan mu bil adama ai an halicce mu ne kamar da Qur'ani ya tabbatar daga namiji da mace, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, namiji da mace ko. Sannan an halicce mu ne da maniyin namiji da kwan halittar mace. Maniyin namiji din nan a cikin sa kowane mutum dan adam yana da chromosomes kwan halitta guda 46 a jikinsa. To a cikin maniyin namiji za a ɗauki guda 23, rabin 46 kenan, sai a ɗauka a cikin koyayen mace kuma 23, in an haɗa sun zama nawa 46, sai a halicci ɗan adam. In mutum ya fito sai zama yana da nasa 46, sai ya bada 23 daga cikin wanda za a halicci wani ya yi rizabin sauran, daga ciki zai ta bayarwa. An fahimta? Sai malaman Qur'ani suka yi bincike sai suka ga mutum namiji ar-rajul da almar'a mace a cikin alkur'ani an maimaita su sau 23 ne, wanda ya nuna adadin chromosomes din shine adadin yanda Allah maimaita ar-rajul da almar'a, mutum da mace, wanda su suke haɗuwa su bada wani mutum din. Ashe tadabbur din bai nisa da ba ake so ka yi, ba wai karami bane. Shi yasa Allah ce afala yatadabbaruna al-Qur'an, kafin a ce mutum ya kai ga wannan sai an tsaya an yi dogon aiki ne. It is not a day job.
misali na gaba shine akan lissafi. Al-insan dan adam an maimaita shi a cikin alkur'ani sau 65. Sau nawa? 65 aka maimaita kalmar insan. To Allah ya ce walaqad khalaqnal insan, halittar dan adam ga yanda Allah halice shi stages ɗinsa, min sulalatin min tin, farko daga mene? Turbaya, kasa. Thumma ja'alnahu nutfa, daga baya sai ne? Sai mani. Thumma ja'alnahu alaqa, daga baya sai ne? Sai gudan jini. Thumma khalaqnal nutfata alaqatan, daga baya sai ne? Ay alaqatan, fa khalaqnal alaqata mudghatan, daga shi sai tsoka. Fa khalaqnal mudghata idhaman, daga shi sai kashi. Fakasaunar izama lahman, daga baya sai a kawo nama tsoka sai a lullube kashin da shi. Wannan stages din da Allah ya faɗa guda 5: ƙasa, sai mene? Maniyi, sai mene? Gudan jini, sai mene? Tsoka, sai mene? Kashi, sannan kuma sai fata, nama, tsoka, a wancan muduga na farko kenan. Daga baya ko bayan an yi kashi sai aka zaka lullube da nama. Su ne stages guda 6. Waɗannan abubuwan guda 6 kowane ɗaya daga cikin stages ɗin nan ga yadda Allah ya maimaita shi a cikin Qur'ani. Stage na farko shine turbaya. Allah ya maimaita ambaton turbaya a cikin Qur'ani, ko tin ko turab guda 17 times. Sannan sai maniyi shine na biyu ko shi kuma Allah ya maimaita shi sau 12, ka hada 17 da 12. Daga shi kuma sai al'alaq ko alaka, Allah ya maimaita shi sau 6 a cikin Qur'ani, ko ta hada lissafin. Daga shi kuma sai mudugha shine wannan dan tsokan wanda jini ya zamo shi kuma Allah ya maimaita sau 3 a cikin Qur'ani. Daga shi sai idam shine kashi, Allah ya maimaita sunan kashi a Qur'ani sau 15. Daga shi sai tsoka ko naman jiki wanda aka zo aka lullube akan kashi, shi kuma Allah ya maimaita sau 12. In ka hada su it will give you the total sum of 65. Yanda Allah ya maimaita sunan insan kenan a cikin Qur'ani kuma. An fahimta? Kowane stage daga cikin stages din halittar dan adam in ka hada su za su baka 65, kuma 65 shine adadin yanda aka ambaci dan adam a cikin alkur'ani. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta gaba, akwai waɗannan fa'idojin da yawa amma saboda lokaci ga kaɗan dai. A ɓangaren binciken tarihi, masu binciken tarihi sun tabbatar da cewa akwai wani yaƙi wanda aka yi. Wannan yaƙin an yi shi a shekara ta wato 613 Christian era na miladiya zuwa da 14. Wannan yaki an yi shi ne tsakanin daular Rumawa da daular Farisawa, shine Persian da kuma Byzantine, wannan abin da empires din suka yi yaki mai tsanani. Sai Persians, mutanen Pasha, mutanen Farisa sai suka ci Rumawa. Su mutanen Farisa suna bautar wuta ne, don haka suna nesa da musulmi, su majusawa ne. Su kuma mutanen Rumawa kiristoci ne, su kuma suna da kusanci da musulmi, saboda Allah ya ce waɗanda suka fi kusa da musulunci da musulmai wala tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara, su ne wane? Kiristoci. To mutanen Rom kirista ne, waɗancan kuma masu bautar wuta ne, su suka fi nesa da musulmi, waɗancan arna masu bautar wuta. To sai aka yaki, sai aka ruguza wato su Rumawa. Sai su Rumawa suna bakin ciki, musulmi ma zai zuba bakin ciki. An fahimta? To Allah madaukakin sarki da ya zo sai saukar da alkur'ani bayan an yi wannan yakin ya riga ya wuce, magana ta kare. An gane? Sai Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim ghulibatir rum. An yi yaki tsakanin Romawa da Farisawa, an ci Rumawa a yaki. Sai Allah ce wahum fi bid'i wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Bayan an ci galaba a kansu, wata rana su za su zo su yi nasara, za su zo su rama. An fahimta? Fi bid'i sinin, saura ɗan shekaru kaɗan ƙasa da 10. Allah bai ce nawa bane. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Ai da abin da ya faru a baya da wanda zai zo a gaba dunna Allah ne. Wa yawma idin, ranan da Rumawa za su rama, ya farahul mu'minai za su yi farin ciki tare da waɗancan, za su yi rejoicing tare da su Rumawa kenan. Duk da ba musulmi bane, amma za su yi farin ciki saboda gara Rumawa akan Farisawa gare su. Waɗansu a lokacin za su ji mamaki, Farisawan har Rumawa za su iya fin karfin su kai, saboda a lokacin su ne suke da karfin komi da komi na duniya, civilization ɗinsu ya fi na kowa a duniya. An fahimta? Ana gama wannan maganar bayan shekara 7,
da wannan ayar da aka saukar din sai aka sake yaƙi tsakanin farisawa da rumawa, sai gashi kuma rumawa sun ci nasara akan farisawa. da dimashq wanda shine damascus ne yanzu na syria, da kuma wato jerusalem wanda yanzu yake isra'ila, da duk lokacin yana karkashin rumawa ne, amma sai farisawa suka kwace, da aka zaka yaƙi nan sai sake dawowa hannun rumawa kafin daga zamu su suka karɓe daga hannunsu. to shine ubangiji madaukin sarki ce ran da aka yi wannan yaki har rumawa suka ci nasara wa yawma idin yafrahul mu'minun, mu'mina za su yi farin ciki. wannan prophecy ne bai faru ba, kuma Allah ce za a yi haka, har manzon Allah sai ya rasu ba a yi wannan magana ba. sai daga baya sai gashi Allah madaukakin sarki ya zo ya tabbatar da shi, sai gashi an zo an yakin kuma ya tabbata. sai aka zo aka yi wannan yakin a shekara ta a Disamba shekara ta 627 AD ko kuma CE, sai aka wannan yaki kuma a lokacin sai ya zama musulmi su ne waɗanda suka samu rumawa su ne suka samu nasara, sai zama tabbatar da abin da alkur'ani ya bada labari akan abin da zai faru a gaba kenan. wani ya nuna cewa masu bincike na history su ma alkur'ani ya ishe su. history ba ma na abin da ya faru a baya ba, history of events to happen wanda za su faru a nan gaba, qur'ani duk ya ishe ka. misali na gaba shi a cikin waɗannan ayoyin Allah madaukakin sarki ya ce an ci nasara akan rumawa ne fi adnal ard, a wani wuri mafi zama ƙasa daga cikin wato yanki na ƙasa. to sai daga baya kuma bincike ya zo ya tabbatar da cewa wato akwai wani wuri da ake ce Great Rift Valley, wanda daga baya binciken kimiyya ya tabbatar, wanda aka gano shi wato abin nan ta hanyar satellite images, aka gano cewa wannan duniyar tamu gaba daya inda yafi ko ina gangara, inda yafi ko ina ƙasa shine daidai inda aka yi wannan yakin, kusa da Dead Sea kenan. an gane ko duk duniya ko ina inda yake wurin da yafi lowest part of the earth below the sea level shine wurin da aka yi wannan yakin, kuma Allah ce fi adnal ard, za a yi wannan yaki ne a adnal ard, kuma a wurin aka yi, kuma yanzu sai ya zama bincike ne na kimiyya wanda aka gano in ana so a gane ina ne inda yafi ko ina ƙasa ba sai an ɗauki sitira da kai aje inda aka yi yakin, kuma an yi bincike sai aka samu haka ne. jama'a an fahimta. misali na gaba na kusa da ƙarshe shine cewa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin alƙur'ani cewa bayan ya halakar da fir'auna sai ce wa fir'auna fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. a yau za mu tserar da kai da gangan jikinka, ranka kan za a kashe ka amma gangan jikinka zai zauna saboda ka zamo aya, ka zama misali, ka zama abun nunawa, abun kallo ma waɗanda za su zo a bayanka. wannan maganar Allah riga ya faɗa ta bayan shekaru da ƙarnoni da yawa. an fahimta zuwa lokacin da aka saukar da wannan ayan a lokacin manzon Allah sai mutane a Egypt ba su taɓa ganin gawan fir'auna ba, amma Allah ya ce nunajjika, kuma ya ce limar kalfaka wanda za su zo a baya. to za a iya cewa mai yiwa alaɗan shekara kaɗan ne bayan sa maganan ta ƙare, ashe ba haka bane. sai daga baya yan bincike suka zo suka gano, aka samo daga cikin tekun Nil din nan a cikin 19th century aka zo aka yi discovery din gawan Ramesses II, wanda Ramesses II shine wanda malaman tarihi suke cewa shine fir'aunan da Allah ke bada labari a cikin Qur'ani. wannan Ramesses the Great din sai aka ciro gawansa aka same shi a cikin ruwa, aka zo aka ajiye shi, kuma bincike yana da cewa shekaransa dubbai wannan mutumin da mutuwa, saboda an samu wani abu na tabo a cikin kirjinsa, kuma yanzu haka yana nan a Egypt ana zuwa ana ganin sa, kamar yadda Allah yake cewa li takuna liman khalfaka aya, ka zama abun kallo, ka zama abun yan tourism ga waɗanda za su zo a bayanka. sai zama mutanen yanzu su za su gani, mutanen baya da ba su gani ba. ashe wannan zamani shine lokacin da mutane za su fi cin gajiyar alkur'ani ma. yanzu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah madaukakin sarki ya ce da su wal khayla, Allah ya halitta muku dawakai ku hau, wal bigala, Allah ya halitta muku alfadari ku hau, wal hamira, Allah ya halitta muku jakuna ku hau. bayan a baya Allah ya ce abu ya magana kan raƙuma, su ne suka sani a lokacin. akwai abun hawa banda su litarkabu ha don ku hau, wazina kuma don ku yi abu. sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu, Allah kuma yana halittar abin da ku ba ku sani ba. manzon Allah sallama har ya rasu akwai abubuwan da yake abun hawa ne wanda shi bai san su ba, amma da ni da kai yanzu gashi mun san su. shine ne motoci da jiragen sama
da sauransu. Inda akwai mota billahi la ilaha illa huwa manzon Allah sallallahu ba zai tafiyan kwana 10 daga Makka zuwa Madina ba, tafiyan awa 4. Tafiyan kwana 10 annabi sallallahu ya kafin ya je aikin hajji. Da mota zai bari da ya taka akan raƙumi. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ashe wannan lokacin shine yafi kamata a ci gajiyan alqur'ani. Sai a ɗauka sai a duba sai a ga me za mu iya cewa cikin wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sai akwai abubuwan hawa banda wanda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani wanda na da suka sani. Mu yanzu muna da na'urorin da za su iya samu mu kera su, sai mu yi ta amfani da su. Wannan ne yasa nake so in yi amfani da wannan dama in yi muku faɗakarwa dukkan waɗanda suke karanta, musamman waɗanda suke karanta wani abin da ke da alaka da science and technology, da cewa kai a matsayinka na musulmi wannan kalubale ne. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Na farko ka nemi ilimin Qur'ani tukun, don duk wannan maganar sai kana da ilimin Qur'ani. Na biyu zama kana da concern and care akan Qur'ani, ka rika ɗaukar Qur'ani kana karantawa da ta'ammul sosai. Sannan ka ɗauki wata aya da ka fahimta sai ka ɗora ta akan experiment, wallahi sai ka ga Allah ya shirya da kai kayan abin da zai amfani duniya baki ɗaya. Da irin wannan hanyar ne, ta hanyar lekowa a cikin alkur'ani manya-manyan greatest scientists da muke da su a tarihi na duniya, wanda yanzu duniya take cin gajiyarsu, wallahi musulmi ne da yawa daga cikinsu. Da yawa daga cikin kuma abubuwa wanda suke aka tabbatar da su a ilimin kimiyya na zamanin nan, za ka samu cewa asalin tushen su da wasu musulmai ne suka yi. Kaɗan daga cikin su akwai ibnul qayyim al-jawziya, kowa ya san shi, malamin aqida ne, malamin hadisi, malamin waye, amma kuma malami ne na likitanci a musulunci da kuma ilimin chemistry. Shi yasa in ya tashi magana musamman cikin miftahu daris sa'ada za ga maganganu ne waɗanda suke da alaka da kimiyya na zamani, amma sai wanda ya tsaya ya yi ta'ammul da nazari sosai. Al-Khawarizmi wanda shine a abin nan, wanda shine ya fito da abin nan din aljabra, ya rubuta littafin sa Hisabul Jabr wal Mughalaba. A cikin wannan littafin aljabr shine aka mai da shi aljabra, shine wanda yanzu duk duniya kuke ta tinkaho da shi. Musulmi ne, an fahimta, wanda asalin sunansa Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi, musulmi ne. Shi yasa a cikin abin nan lokacin USSR, saboda muhimmancinsa ga gudunmawar da ya bayar ga duniyar kimiyya da lissafi, yasa suka yi abin nan, suka yi albasarin shekara 200,000 na mutuwarsa. Amma kuma sun yarda da cewa lallai musulmi ne, kuma ga contribution din da ya bayar wa duniya a science and technology. Sannan Ar-Razi wanda ake ce Muhammad ibn Zakariya Ar-Razi, wanda ake ce masa Rezi su da turanci, wannan bawan Allah likita ne kuma malami ne mai karantarwa, kuma mutum ne wanda yake ya yi abin nan ya fitar da abubuwa da yawa waɗanda yanzu duniya akan bincike na abin da ya shafi likitanci suke cin gajiyarsa. Sannan daga ciki akwai Ibn Hayyan al-Azdi, wanda Ibn Khaldun yake cewa wannan mutumin shine ma asalin wato propounder din ilimin chemistry, a wurinsa aka fara sani, Ibn Hayyan, wanda wannan bawan Allah ta dalilin bincikensa ne ya fara gano agogo. Ta dalilin binciken Ibn Hayyan ne shine wanda ya fara zana wa duniya map. Ta yaya yawo ne duka duniya, bincike ne zai zauna a zaune a ƙasa, musulmi ne, in ya duba ta cikin Qur'ani wallahi zai samu. Shi yasa alqur'ani ya wuce yadda kake tsammani cewa kawai ayi sallah ayi alwala ayi wa, Qur'ani zai maka amfani akan komi da komi. Ubangijin mu madaukakin sarki yace afala yatadabbaruna alquran, shin mutanen duniya ba za su zauna su yi nazari, su yi bincike, su yi ninkaya a cikin sirrace-sirracen bincike na alqur'ani ba? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, inda alqur'ani ya zama ba daga wurin Allah bane da an samu sabani mai yawa a cikin sa. Allah ka ba mu albarkar alqur'ani, ka ba mu fahimtar sa, kuma ka sa amfanin sa ya mana amfani a harka ta addini da kuma harka ta rayuwa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.